Assalamu alaikum. A wannan bidiyo zan yi muku bayani game da series connection da parallel connection na batir. Shi series connection na batir wata hanya ce da ake jera wato batir positive da negative, kuma a wannan ɓangaren ana nemo ƙarfin batir kenan. Abin da ake nufi da ƙarfin batir a takaice ana nufin ana neman voltage. Sannan kuma parallel connection na batir shine shi kuma a wannan ɓangare ana nemo amps na batir. Idan aka ce amps na batir shine wutar da batir yake fitarwa zuwa kayan aiki kamar su inverter da su ƙwaiƙwaye. Wato in aka ce amps a takaice ana nufin kamar wutar da take fita daga batir. Da ƙarshe, ga mai buƙatar cikakken bayani akan solar da yadda ake haɗa ta, mun buɗe online course. Za a iya neman mu akan lambar wayar da aka saba neman mu ta 0808-801217, ko kuma a neme mu a WhatsApp na 08028039823. Kada ku manta ku yi mana subscribe da liking, wanda idan mun ɗora sabon bidiyo na ilmantarwa za ku amfana. Mun gode.